Farko kamar haka za ka zo ka shiga parameter kamar haka, gashi nan ga kenan nan parameter kenan, za ka taɓa shi kamar haka sai ka jira in ya zo nan ga kamar haka. Yanzu daga nan sama gashi nan wajen research inda za ka taɓa ka yi research nan ga gashi nan kenan, sai ka zo ka taɓa shi. In ka taɓa shi nan sai ka rubuta synchronization za ka rubuta a nan. In ka rubuta synchronization zai bado gashi nan kamar haka. In ya bado nan ga sai ka zo ka shiga nan ga gashi nan a ƙarshe yake nan ga synchronization auto ne, ka gani gashi nan sai ka taɓa shi kamar haka sai ya bado ka nan. In ka zo nan gama nan gashi nan a ƙarshe nan ga ka gani sai ka yi deactivate sai ka rihe shi kenan. Nan za ka zo ka rihe sai ka rihe shi kenan kamar haka. To kenan a nan ne za ka ga yanda za ka ga megarka ba za ta tai da wuri ba, saboda yanzu in a buɗe suke ta nan ne za ka ga duk wani application yana saukowa za ka gani kawai zai ringa aiki da connection kenan. Amma in dai a rihe yake yanzu kamar nan ka ga za ka dawo ka zo ka shiga Play Palm Store wannan kenan. Shi ma in ka zo kamar nan ga gashi nan authorization ɗin za ka shiga. In ka shiga authorization nan sai ka rirrihe su gaba ɗaya, da yake nan deja ma a rirrihe suke, sai ka rirrihe gaba ɗaya sai ka koma can wannan poemix ɗin nan shi ma nan ga gashi nan. Shi ma in ka shiga sai ka shiga ka rirrihe shi kamar haka. Ba in ka danne shi ka tsaya za ka gani gashi nan sai ka shiga shi ma ka rirrihe shi gaba ɗaya, da yake deja mu namu a rihe yake kenan. Sai ka shiga ka rirrihe shi ma hallau gaba ɗaya, ta yanda za ka ga ka tsaida shan megan portable ɗinka gaba ɗaya kenan. Daga yanzu za ka ga portable ɗinka ya daina shan mega kamar irin na da gaskiya.